and na zata zan zo in ga irin babban mutum haka saurayi sosai na ga ya zo ya min yaro gaskiya. Yanzu ne yayi yaro? Wallahi yaro ba zan yi litin ɗin shi ba yayi yaro. To jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara dawa a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai suna Makauniyar soyayya. Kamar yadda kuka sani kowane lokaci muna samun masoya da za su soyayya online sannan sai su zo su ga juna. Saboda haka yau ma mun zo da masoya guda biyu wanda za mu ji sunayensu daga bakin su. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai ka ɗaga murya ne. Wa alaikum salam. Menene sunanka? Sunana Muhammad. Muhammad. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sai kin ɗaga murya kina. Alaikum salam. Menene me sunanki? Walida. Walida. Wow, to Walida ga Muhammad. Muhammad ga Walida. Ita ne ku ne kuke soyayya online yau ina ga manta ba sati biyu da kwana uku. Kwana 17 days kenan. And yanzu kun zo ku ga juna. Bari mu fara da kai yanda muka saba kullun da namiji muke farawa. Walida ta maka? Gaskiya bace ba. Gaskiya bace ba. To. Walida ke Muhammad ya miki? Bai mun ba gaskiya. Yanzu ba da kai zan fara. Me yasa bai miki ba? Saboda abin da yasa bai mun ba, saboda yadda na gan shi a waya ba haka na gan shi a fili ba. And na zata zan zo in ga irin babban mutum haka saurayi sosai na ga ya zo ya min yaro gaskiya. Yanzu ne yayi yaro? Wallahi yaro ba zan yi litin ɗin shi ba yayi yaro. To kai kuma me yasa kace bata ma ba? Gaskiya abin da yasa bata mun ba gaskiya na lura ustazancin ta yayi yawa da yawa. The way she's Kafsan yar iska? Afsan dai mace to bara dai a ce iska ba amma dai mai ilimi mai na zamani da na addini. To me Wacce tana ta yayi yawa da yawa. Me yasa kake tunanin ba ta da ilimin zamani sai na addini kawai? Saboda ta ɓoye shi. Ta ɓoye me? Fuskanta wai? Ta ɓoye fuskanta. To ki ba ki daga mai niqabi ya gani ba? A'a ba zan ɗaga ba. Ai ko da ma ina da niyyar ɗaga yanzu ya ja saboda abin da ya faɗa. Ai saboda ina sa niqabi ko ina yawo da hijabi hakan ba shi yake nufin ban da wayewa ba ko kuma ban san irin abin da nake ba ka gane shi yanzu a yanda yake magana kaman irin ni ustazanci na yayi yawa ba na irin kaga ai da yanzu da a ce a misali na zo na nuna kaina sosai ka gane irin na zo ina rawar kai aka ka fahimta shi kanshi zai ji kai wani yarinyar ta cika gara-gara da yawa amma kuma ka duba fa yanzu shi sanan ce maka yayi yaro da babba ne wanda ya san me yake yi Allah da gaske wannan magana ma dai yarinta ne kenan mana yarinta ne wanda ya san me yake ai yana neman mace wanda ta ke kama kanta a ko ina kuma ta san darajar kanta ne ka gane amma dai yanzu dai in ba yaro ba waye zai ce wai ya fi son mace wadda wayayya ai ba wai baka da wayewa bane daidai ko kana da ilimin ka mana islamiya da boko kuma wayewar islama ai shine wayewa ko so ki magana to kai me zaka ce Na ji ni yaro ne amma sai ki buɗe fuskan ki magani. Kai me kake tunani akan ba ta tabbata a chat ba ta turo ma hoton ta tura mu hoton ta gaskiya kasar yanzu zamani yayi na filter da iya yawa filter ta saka. A gane so yanzu inda za ta nuna mu fuska ni ma a gani kai ma ka shaida sai a gani. To ki proving din shi wrong mana ki daga fuskan koda na 3 seconds ne dan ya tabbatar ke din da ya gani a waya ke ya gani yanzu. Mana so ni ma ya fara samun doubt irin ki gwada dagawan sai ya gani kin ga sai masu kallo su cire shakku ni in cire shakku shi ma ya cire shakku. Ya. Ki gwada. Ya wani gaskiya. Kila fa kana kan gaskiya fa. Ko dai ka san akwai wani filter a abun a Snapchat sunan shi Abdulrahman. Mata na yawan amfani da shi sosai. To Walida kila da shi kika yi amfani tun daga shi nan dukin kidaga mana fuska mu ganki. Kuma ne menene? Masu kallo ku za ku yi alƙalancin wannan abu. Walida ta ki daga fuska. Shi Muhammad yana so daga fuska ta ki daga fuska ba mu san me behind fuskan nan nata ba. So kuma dai me kuke tunani? Ku comment ku rubuta a ƙasa mu gani. Sannan wanda yake so ya zama next a wannan blinded din sai ya mana DM sai an ji manku.